wata sabuwa yanzu shugaban 'yan ta'adda na ƙasar Mali wanda ya addabi Nijar da Mali da Burkina Faso ya aiko ma shugaban ƙasar Nijar zazzafan saƙo, inda ya ce lallai shugaban ƙasar Nijar ya maza ya kwashe inashi ya bar wannan ƙasa tun kafin su kawo hari su fatattaki mutanen wannan ƙasa. Abinda zai baka haushi shine tun da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, wa'innan 'yan ta'adda suka sanya wa'innan ƙasashe a gaba. Ko da wani lokaci za ka ga suna fitowa suna ma shugabannin nan gargaɗi cewar lallai su sauka daga wannan mulki na soja su dawo da shi mulki na farar hula. To amma kuma shugabannin lallai sun ƙi yarda su bi wannan umarni na 'yan ta'adda, wanda kuma lallai sun ci gaba da mulki su yadda suka saba. To sai dai su 'yan ta'addan lallai hakan bai musu daɗi ba, wanda suke so su tabbatar da cewar sai sun kifar da wannan gwamnati na soja sun kafa mulki na farar hula, amma kuma hakan ya gagare su. Idan ba ku manta ba, lallai wannan barazana da ake yi kun san mai dalili, shi ma yana daga cikin wanda ko da wani lokaci suke fitowa suke yi ma General Chani barazana akan cewar lallai ya sauka daga wannan mulki. Ko da wani lokaci kamar yadda muka saba faɗa, lallai shi mai mulki baka isa ka ja da shi ba. Duk kuma wanda kaga Allah ya bashi mulki to zaman lafiyanka shine lallai ka yi biyayya, ka bi dokoki, kawai ka zauna lafiya. Amma duk lokacin da kace kai zaka fito ka dinga yunkurin ka ce zaka ja da wannan mai mulki, to lallai sai dai ranka ya ɓaci, babu yadda zaka iya yi da shi. Domin dai wannan ɗan ta'adda yanzu nan ya saki wannan faifan bidiyo, wanda kuma ko awa ɗaya bai yi ba da sakin wannan faifan bidiyo. Idan ba ku manta ba, a watannin da suka wuce baya an kai wani mummunan hari a ƙasar Mali, wanda kuma kuna gani a lokacin na aka kashe sojawa da dama, sannan aka kashe talakawa, wanda kuma kuna gani a cikin wannan hari ne aka kashe ministan tsaro, wanda wannan harin lallai ya tada hankalin jama'a matuka, tunda 'yan ta'adda ne a wannan lokaci sun kai kimanin su 10,000 wanda suka shiga wannan gari. Sun so ne lallai a lokacin su kifar da wannan gwamnati, su kafa gwamnati nasu ne 'yan ta'adda, amma kuma Allah bai ba su sa'a ba. Kuma Ibrahim Traore lallai a cikin sojojin nan da suka juye mulki an fi yawan kai mishi harare fiye da kowane soja, wanda kuma an kai mishi hari wajen su 30 kenan. Lallai Allah na taimaka sa sojojin nan suna bashi haɗin kai daga kowane lokaci. Dama in dai kana da gaskiya kuma ka rike amana, sai ka ga duk inda makiya suke so su ga sun karya ka, lallai ba za su iya ba. Tunda shi yanzu wannan ta'adda ya nemi cewa duk wani wanda bai kauna General Chani to lallai ya kokari ya je ya same su haɗa kai domin su tabbatar da cewa sun karya wannan gwamnatin. To kaga yanzu kamar irin su mai dalili da su mai lajibirin da ire-iren su, wanda su ne ba su san dama General Chani a zahiri, kuma su ne suka fita kasar waje suka kungiya wanda ko da lokaci suke zagin shugaban kasar Nijar. To yanzu in suka ga irin wannan faifan bidiyo a karke za su iya neman wani 'yan ta'adda wanda kuma za su iya haɗa kai lalle su zo su dinga yakar kasar Nijar, wanda kuma yin hakan da za su yi lalle ba karamin mai da ƙasa baya zai ba. Domin ko da lokaci a matsayin ka da ɗan ƙasa, in dai ba za ka bada gudunmuwa da za a gyara wannan ƙasa ba, to lalle bai kamata lalle a ce kuma ka zo ka bada gudunmuwa da za a lalata wannan ƙasa ba. Abinda ya kamata mutane su gane kenan ko da lokaci. To amma za ga saboda kawai sabanin ra'ayi sai ga mutanen mu sun fito a dinga yaƙe-yaƙe, wannan ya kama wancan ya kashe, wancan ya kama wancan ya kashe. Abin da ke faruwa kenan tunda dai shi wannan mulki lallai a lokacin yana hannun Bazum na farar hula. Allah ya kaddara aka yi mishi juyin mulki, kuma juyin mulki kowa san cewa ba wai kan Bazum ne aka fara ba. A ƙasar Nijar an dade ana mulki, juyin mulki sama da shekaru 30, wanda kuma za ga wani lokaci ma idan an yi juyin mulkin nan shi mai mulkin kaga an kashe shi. Haka tana faruwa ba su ɗaya ba ba su bi ba. To kaga wannan bai kamata ma a ce ya zama wani abin damuwa ba, wanda kuma har zaka ga cewar lalle wani dan ta'adda yana barazana cewa lalle sai an sauka wannan mulki an dawo da shi mulki na farar hula, wanda kuma ni ina ganin wani 'yan ta'adda suna bata lokacin su ne, ko da ba su fito suka yi barazana ba. Shi wannan abu lokaci ne gare shi, kamar yadda lokaci ya zo lalle aka yi ma Bazum juyin mulki aka raba shi da wannan mulki. To haka kuma muna sare nan lokaci gaba kaɗan zai iya zuwa kaga General Chani ko da ba mai juyin mulki ba, shi da kansa lalle zai cewa ya sauka ya bar wannan mulki, sannan kuma a ci gaba da mulki na farar hula. Tunda kuna ganin General Chani da dama ya yi abubuwa masu kyau zuwa shi akan wannan mulki, amma shi wannan ta'adda ya nuna cewa tunda shugaban ƙasar Nijar ya hau wannan mulki kwata-kwata babu wani abu da ya kuma yana cewa lalle wai gaba ɗaya dukiyar ƙasa General Chani ya kwace ta ne ta zama tashi. Kuma irin wa'annan kalamai marasa kyau su ma mai dalili irin su yake fitowa yake faɗawa akan shugaban ƙasar Nijar, wanda kamar yadda muke faɗa shine wa'annan 'yan ta'adda mu mun tabbatar cewa
inda abin da suke kyara cewa lalle gaskiya ne ba ƙarya ne sai faɗa ba. Kaga ya kamata su fito ne ido da ido su zauna kuma cikin jama'a su dinga irin wa'innan maganganun. To amma inda za ku gane cewa 'yan ta'addan nan duk abin da suke faɗa ƙarya ne ba gaskiya ne ba, za ga duk irin wa'innan maganganun da suke faɗa lalle suna guduwa su bar ƙasar ne su dinga faɗa irin wannan maganganu ba sa tsaya a cikin ƙasar. Shi kanshi yanzu wannan ɗan ta'adda a ƙarshe ma za ga kwata-kwata kila ma ba ƙasar Malin yake ba, kila ma yana wata ƙasa ce can daban wadda cewar ko da jami'an tsaro sun tracking ɗinsa domin a je a kamo shi lalle ba za a samu nasarar kama shi ba, kila kuma yana ƙasar ne domin ko ma yanzu 'yan ta'adda ne irin su Bello Turji ai suna ƙasar nan tamu Najeriya kuma ko da lokaci an san inda suke zama. Amma abin da zai baka haushi shine sai ga wani lokaci ko da jami'an tsaro sun yi kungiya domin su je su tabbatar cewa sun yaƙe su, sai ga irin informant nan wanda suke ba su bayanan sirri a ƙarshe zaka ga lalle sun ba su bayanan sirri cewa ga jami'an tsaro za su zo wurin su, wani lokaci kuma sai ka ga lalle a irin haka sun je an kashe jami'an tsaron gabaki daya, wani lokaci kuma sai ga an samu nasara an je 'yan ta'addan ko da informa sun bada bayanan sirri a ƙarshe sai ga lalle an kama 'yan ta'addan an zo da su cikin gari. Wasu kuma lokaci za a iya kashe su ne a daji inda za ga sojoji sun fitar da wani faifan bidiyo inda suke nuna cewa lalle suna kasu, wani lokaci kuma za ga shi kansa Bello Turji ne zai kashe jami'an tsaro da dama wanda kuma za ga yayi faifan bidiyo lalle yana munna. To duka irin wannan tana faruwa, amma ko da lokaci kamar da jami'an tsaro suke kira ga talakawa lalle shine su ba su haɗin kai duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su gane mishi ba to lalle su kira jami'an tsaro su gaya musu. Sai dai mafi yawanci matsalar da ake samu shine kaga dai a da kowa san cewa dan sanda abokin kowa ne, to amma a wannan lokaci halin da ake ciki mafi yawanci za ga akwai gurbatattun 'yan sanda wanda lalle suka sa san rai a cikin zuciyarsu. Za ga abubuwan da ya kamata su yi ma 'yan ƙasa za ga kwata-kwata ba shine suke yi ma 'yan ƙasan ba, a'a tsabar san rai sai ga abin da ya dace su sai ga kwata-kwata ba shi da za su yi ba. Abin da zai baka haushi shine kowa san cewa irin wannan 'yan ta'adda lalle su ne ya kamata a ce jami'an tsaro sun tashi tsaye duk inda suke lalle sun bi su sun kamo su, to amma kuma za ga kwata-kwata ba su ne ake bi ake kama ba, a'a sai wanda zai fito ya faɗi gaskiya ya nuna cewa lalle ƙasa babu tsaro. Za ga ire-iren waɗannan mutane ko da lokaci lalle su ne ake kama, wanda kuma kamar yadda muke faɗa shine lalle ba su ne ya cancanta a kama ba, domin su waɗannan sun fito ne sun faɗi gaskiya domin su faɗakar da gwamnati cewa lalle ga irin halin da ake ciki. Domin ko da lokaci idan aka ce yanzu kowa shiru da bakinsa to gwamnati lalle ba ta sanin cewa akwai matsala ba, kuma za ku mafi yawanci za ku ga idan matsala ta yawa ƙasa shi ke sa ka ga talakawa sun fito sun dinga zanga-zanga, wanda kuma kusan duk mai mulki bai san a fito a dinga zanga-zanga, domin dama idan kaga ana zanga-zanga a ƙasa lalle tsanani ne ya tsanani. Ku duba ku gani farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu yadda talakan ƙasar nan lalle suka ga suna cikin tsanani suna cikin wahala, wanda a wannan lokaci suka fito suka zanga-zanga lalle domin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci ya tausaya musu. To amma kuma kuna gani a wannan lokaci mai a tausaya musu kuna ganin lalle sai dai suka ƙara shan wahala, tunda a wannan lokaci kuna ganin haka aka turo jami'an tsaro inda aka kama talakawa da dama aka je aka rufe su, wasu ma aka harbe su, wanda kuma kuna gani a ƙarshe mutanen da aka je aka aje sai da suka kimanin wata uku daga bane aka fito da su, inda aka ce lalle yanzu za a fara shari'a akan waɗannan mutane wanda aka kama, wanda kuma daga baya ne baccin an kashi kotu haka mutanen suka fito kafafen sada zumunta inda suka dinga yawan maganganu suna cewa lalle ba zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan irin waɗannan abubuwan da yama 'yan zanga-zanga. To daga baya kuma sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle ya yafe musu, wanda kuma kowa san cewa lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko ya da mulki ko da mulki lalle dama talakawan ne dai sa aka kama ya riga ya fi karfin su. To amma abin da zai baka haushi shine mu Najeriya za ga ko da lokaci kowa yana kokari ne ya samu ta dama kadan kaga ya cutar dan uwansa. Idan mutum ya da mulki za ga Allah yake amfani da wannan karfin mulki ya dinga cutar da masu kuɗi, inda zai dinga rushe musu gidaje ko inda suke kasuwanci ya nuna cewa lallai inda suke wannan abu ba daidai ne ba saboda kawai yana da mulki. In kuma mutum yana da kuɗi za ga Allah yake shi ma ya cutar da talaka saboda ya san talakan nan bai da kuɗi, wanda kuma za ga da irin wannan abu idan ya taso yanzu in mai kuɗi ya cuci talaka in ya je kotu ya san ba wani abu ne za a yi ba sai ɗauki kuɗi ne kawai ya bayar, shi ke sai ga wannan magana an canza ta wanda kuma shi ma mai mulki shi ma san haka ne, ko da ya riga ya cuci mai kuɗi shine in mai kuɗin nan ya riga ya je kotu shi ma san ba wani abu ne za a yi ba a ƙarshe tunda shi ke da mulki sai abin da ya ga dama ya faɗa lallai shi ne za a bi, wanda kuma kai alƙali idan ka ce zaka fije da mishi a ƙarshe zai tsige ka, wanda kuma in ya tsige ka a kulla maka wani shari a ƙarshe a ja ka maka a kulle ka, abin da ke faruwa kenan. To kuma ko da lokaci dama duk irin wannan fitintunin da kuga musu ga ciki to irin wa'annan matsalolin su suke jawo su na kin gaskiya ga yadda ya kamata a yabu amma kiri da muzu sai a kin sa sai a canza. To irin wannan canza da ake da dama sha ga shi wanda ba ya mishi adalci ba shi ne ke dauki makami ya bijire ya ce kuma zai dawo ya dinga yakar gwamnati ko kuma ya dinga zuwa yana kama talakawa yana kashewa. Amma idan ya zama to duk wani abu da za a yi na rayuwa lalle akan tsaya adalci kuma a bishi daki yadda ya dace. To in Allah ya so da za ga irin wannan matsalolin da muke samu a Afirka kwata in Allah ya so da za ga ba za mu dinga samu su ba, kuma ko da lokaci za ga zaman lafiya ya karu. Amma idan ku lura kullun tashi hankali musamman a kasashen nan na musamman a kasar nan ta Najeriya za ga kullun tashi hankalin yana karuwa ne fa ba hore gwa ke yi ba. Don Allah don Annabi
idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da muka kalla. Nigerian ina gaidan ku ɗaya bayan ɗaya, amma ban da masoyan Cani. To tun da Cani shi ya zamanto makikin ƙasar Niger ne, mutane ana dinga kewa wani waye wanga mutumin kai. Nigerian bari in tuna muku ne abu guda. Mankin nan da ana fudda shi a Niger, yanda muna gone mankin nan ai mun ga kuna gani ba muna cutar da ƙasa bane. Ya kamata ku gane wanga abun, saboda mankin Cani ya maida abun gidan shi ne, abun dangin shi ne, abun su ne, suka maida haka. Amma mun gaya mishi tun lokacin da ya fara kama mulkin nan, mun gaya mishi mu gera ƙasa, mu rike ƙasanmu, mu sa ƙasanmu ta ci gaba. Ya kiya, yana ɗaure wadansu kawai a banza, yana ta mun ga kawai harkan shi bai yi ba kwata-kwata, bai dace ba da al'umma. Mun gaya mishi yaƙi, saboda yaƙikin nan muka bari muka tafi. Yanda yaƙikin nan sai mun nuna shi ba wani abu bane. Kuma yanda muna gaya muku kinnan, za mu hudda shi, za mu maida shi banzan shi ma wani kaman baya, za mu maida shi kaman karamin kwari. Mankin nan na Nigerian duka ne wanga, amma shi yanzu ya maida abun ma ya maida wani abu ne nasu ne, na dangin shi. Saboda haka Nigerian ya kamata ku gane, in bai bar wanga abun, ko za mu kone mankin nan, in kuma ya giya ya gudu ya bari. In bai gi ba, shi da mankin nan daya za mu kama shi, ko mu kama shi mu bar mayin nan, ko mu bar shi mu kone mankin nan. Ina fata ku gane wanga abun da kyau. Duka a Nigerian kuna gani abun da yake. Mankin na gasa kawai sun maida abun ne na kansu ne, fusa gairawa mutane komi. Miliyoyi nawa yake hudda, yana doka ya tafi gasashen waje, yana cewa zai sayo drone. Me ya amfani shi? Me yake yi wa al'ummar Niger? Ba in ba don tsaron kanshi ba. Drone kin nan duka da yake faɗi don tsaron kanshi ne yake kawo su. Inda miliyoyin nan da zai hudda ya je ya sayo drone kin nan, inda ya ba mutane abubuwa nawa za su gera, inda zai ce zai gera ƙasanmu, abubuwa nawa zai gera, da kwalta da wuta. Yanzu har waɗansu ba su da kwalta, ba su da wuta, ba su da har esaskin ma ba su da. A Gadas abubuwa nawa babu yanzu, a yanzu babu wuta, babu mai, wanga essence, kwalta ma ba su da. Kuma ku ce Cani wani mutum mai kirki ne, wani waye. Wanga mutum ma cuci ne. In ba ku tuna ba wani abu, buka gani mai da na kansu ne, na abunsu ne. Kun taba gani an daura wani shugaban kasa wanda ya yi haka? Shi kawai duran kin nan da yake cewa zai je ya kawo su don ya zai da kanshi, don ya ci kudade. In ya zama to ya kai wani lokaci ya gudu kawai, ya bar ku ya doko dangin shi ya gudu. Shi da wadanga Tumba da Mudi duka su ne wadanda suna cin yanzu, wanda suna cin mankin nan. Ku tuna Nigerian wanga mutumin, mutane duka mun sani busa su, amma don kawai suna tsoron shi. Duk wanda baya son Cani ya zo gurin mu, sai mun hudda shi. Kuma yanda muke gaya muku, tabbas sai mun hudda shi. Drone din nan me jiya ma da ya huta kasashen wajen nan, ya tafi neman drone, muna da labarin shi dumbu. Sai ya dinga gaya muku abubuwa masu son rai, sai kawai da baki kawai yake rige ku yanzu. Gobe ya gaya muku wani abu mai alheri,
in kuna jira shi in kuka mazu kuka je ku ce wanga abun ba kuma ba sai ya kawo muku wani abu. Wannan reni hankali ne ai. Sai mun fudda shi. Mutane Difa na ji kwanan nan suna ta kuka basu da wuta. Kai hau wadansu garuruka basu da ruwan sha ma. Jihar Tawa da jihar Maradi mutanensu basu da ruwan sha ma har suna ta yi wasu rijiyoyi suna jaye da fus suna dauko ruwa. Man Nijar ku tuna cewa Nijar duka za su ishe shi. Nijar gasa ne mai albarka, gasa ne mai dimbin arziki, amma wanda muka daura kan mulki banza ne wanga baya gaira mana komi. Kawai in ba ku tuna ba mai ya mai da abun kanshi. To ka tuna cewa Jani, ina fatan zaka gani bidiyo na. Ko ya zama to mai nan naka ko ka bar Niger. In ba haka ba za mu kone mankin nan kuma mu je mu kamo ka. Daga nan sai ka san ya zaka yi. Kuma waɗanda kuna tare da Jani wanga dukkan mun san ku. Dukkan ku daya bayan da muna da sunayen ku a takarda. In muka kama Jani ina za ku shiga, ko ina kuka tafi sai mun kamo ku, sai mun kai ku kotu. Ku tuna wanga abun da kyau. Ina da sauran abubuwa da baya zan gaya muku. Korea da South Korea bai taba yaki da wata kasa ba kuma baya neman rigima da wata kasa. Ba ku taba ganin shi ya taka da wata kasa ba. Kawai inda aka ga abin ya dan ya ba wa Putin gudunmawa lokacin da yake yaki wanda ke suna da mutual defense part da su ke sa ba shi gudun. Ma ba za ka ga ya taba zuwa ya yaki wata kasa ba ko ya nemi rigima ko ya tsokanin rigima. Ita North Korea ta sani so ba ta da barazana sosai wato inda ita wato mun ga irin abubuwa da suka faru a tsakanin wato ita kasar North Korea da ita Amurka din an so a fahimta juna amma kuma maganar ya abin da yanzu an dawo da maganar North Korea din inda ake so ta ruguza nuclear dinta amma zai wahala North Korea ta ruguza nuclear dinta na ɗaya ta riga ta mallake shi ya riga ya zama nuclear. Na biyu ba ta zama barazana ga wata ƙasa ba ta takala ba ta zuwa ta nemi rigima ba ta je ta yi faɗa da wata ƙasa. Ita ta mallaki wannan ne saboda da ta rasu wato ta kare kanta kar ka kama ta wargi illa iyaka tunda ta mallaki mulki ba ta taɓa nuna wani barazana za ta yi amfani da shi sai dai ta yi amfani da intercontinental ballistic missile da sauran ta ɗan tasinta haka ake. To amma ana son ta ruguza inda ita ma China ba sa son wata ƙasa mai nukiliya kusa da ko ƙawarta ce haka suke sun san illan wannan makamin shi yasa ba sa son wata ƙasa wato kuma su ne suke so su ci gaba saboda ita nukiliya yana nufin power. Idan kana da nukiliya kana da power so haka su waɗannan super powers din su suke so su kasance masu cin karansu babu bakawa da wannan power nasu na nukiliya kada wata ƙasa ta mallaki wannan. To yanzu Japan tana nuna alamun tana so ta mallaki wannan nukiliya din saboda haka ke America ki zawatar wa Japan ita wata mata ana ce mata Takaice wata bata ji ba ta da tsoro da wato ta takala ita China saboda kun san irin mulki da ita Japan ta yi ta China ta Japanization inda ta wato ta yi mulkin danniya da kama karya da ta yi wa China da kuma Korea da kyar Amurka da Rasha suka kubutar da North Korea suka kubutar da Korea daga hannun wato Japan a inda suka raba ta gida amma Amurka da Rasha su suka raba Koriya don su mulke ta suka gagaba musu irin system na gwamnatin su daga baya suke so su dawo su haɗe su kasa haɗewa saboda kowane na su a democracy a nan ne aka yi yaƙi a 1950 aka kashe mutane kusan miliyan 3 wanda shine har yanzu wannan bambancin aƙida na siyasa shi haɗa su yaƙi wanda ke har yanzu sun kasa haɗewa. Amurka da Rasha su suka raba gida ɗaya ce suka raba ta gida biyu. Rasha ta ɗau North Korea, Amurka ta ɗau South Korea. Jama'a kun ji irin wannan barazana da ɗan ta'adda yi na cewar lallai za su kawo hari a ƙasar Nijar. Duk da dai mu wannan barazana mun ɗauke ta barazanar banza ce kuma babu wani abu da zai iya. Ni na tabbatar da za su iya wani abu da tintin ma sun yi
wannan barazana ce wanda muna kira ga mutane kar wanda hankalinsa ya tashi, domin mun tabbatar jami'an tsaro suna nan a tsaye kuma jajirtattu ne wanda za su ɗauki mataki akan wayannan 'yan ta'adda. Ka kaddara ko da sun kawo wannan harin ma da yake ikirari, don Allah don Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da